Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraro, kamar dai kullum ni ne naku Umar Usman wanda na saba kawo muku sababbin shirye-shiryen mu daga nan sabuwar tashar mu mai suna New Hausa TV. A yau muna tare da bakon mu wanda za ku so ku ji sunan shi da ɗan takaitaccen tarihinsa. Sunana Abdurrahman bin Muhammad, amma an fi sani na da bin Muhammad saboda shi nake amfani a media. So Malam bin Muhammad, kamar da yadda muka sani a kwanakin baya can mun san cewa kai content creator ne, kana harkar comedy da sauransu. To menene ya canja ra'ayinka a lokaci ɗaya farat ɗaya kawai muka ga ka canja akalarka ka karkata kan isar da saƙon ma'aiki? Dalili na farko shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya haskaka fuskar mutumin da ya ji hadisin annabi, ya haddace shi, ya kiyaye shi, sannan ya isar da shi zuwa ga wasu kamar yadda yake. To saboda kwaɗayi in kasance cikin waɗanda manzon Allah ya yi wa addu'a, da kuma in kasance cikin waɗanda suke yaɗa alkhairi, domin me gobe na ta kyau ko bayan rayuwata za a saurara kuma lada ya zo gare ni. To wani kalan janyo hankali za ka yi ga mutanenmu 'yan social media da suke abubuwan da bai kamata ba, kamar wanda suke bidiyo na iskanci ko kuma masu yaɗa ƙanzon kurege abu bai faru ba su ce ya faru? Wani kalan janyo hankali za ka yi a kansu? Da yawan masu amfani da kafar sada zumunta suna yin gaggawa wajen rubutu ko posting na bidiyo, alhalin sun manta cewa wannan bidiyon da suka yi ko kuma wannan rubutun da suka yi domin su isar da wani saƙo ya fi rayuwarsa tsayi, ma'ana za su mutu su bar shi, ita midiyar za su mutu su batta. To menene kai ƙoƙari ka isar da shi? Duk fa abin da ka yi to fa za ka girbe shi. Gaskiya ne. Idan ka shuka alkhairi za ka girba, idan kuma ka shuka akasin haka, Allah ya mana tsari, to shi ma fa za ka girba. Kamar abin da ya faru kwanaki a daidai sa'in da wani malami ya rasu, aka yi ta yawo da bidiyoyin shi, ana ta Allah ya ji kan malam, kuma za ka game an yanko daidai wajen da yake magana kila akan mutuwa, ko ya ce rayuwa babu tabbas kaza kaza kaza, ana ta yin ana yawo da clip din bidiyon, duk ana da yada abubuwan alkhairin shi. Bayan dan lokaci kaɗan kuma sai wata baiwa Allah ita ma ta rasu, yar gidan gala, aka yi ta ita ma yawo da bidiyon ta, sai suka yi ta magana akan cewa ai ya kamata a daina yawo da bidiyon nan kaza kaza, bai kamata ba. Na ce to lokacin da take duniya bata san cewa bai kamata ta rinda bidiyon ba, ta manta cewa in ta mutu za a yi ta yadawa. To kamar yadda ka ga wancan malamin da ya rasu, kamar yadda idan ka kalla bidiyon shi lada zai je mai, to haka ba ita ma fa idan fa ka kalla bidiyon ta, to kai ita ma fa tana da wani sakamako, saboda lokacin da ka kalla bidiyon ta tana wannan rawan, tana raye-raye, tana abin da bai dace ba, daga nan wata irin ciwo zai shiga masa na ya je ya aikata barna. Menene sila? Tambaya. Kaga kallon wannan bidiyon da ne. To haka zalika shi wannan malamin, sai kaga clip din bidiyon shi ka saurara, misali yana magana akan tausayi da kuma taimako, sai ka je kai ka tausaya kuma ka taimaka din. Waye sila? Shi, saboda ka ji bidiyon sa, lada zai je masa? Zanibi zai je mata? Ya kamata a matsayinka na content creator kana isar da saƙo, to ka san me ya kamata ka rinda isarwa. Kar ka je ka isar da saƙon da zai zamo maka da na sani, kar ka je ka yi abin da zai zamo maka da na sani tun daga kabari. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraro, a nan ne za mu je mu hutu rabin lokaci, za mu je mu shakata, za mu dawo bayan mun sha ruwa. To alhamdulillah, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Malam bin Muhammad, wani kalan kalubale ka fuskanta a kan wannan harka naka da kake yi? Tabbas so da yawa wajen yin posting video, musamman ma ɓangaren comment section, aka iya
gabatar da hadisi ko kuma wani abu na personal life ɗinka haka wanda bai ci karo da sunna ba ko me amma me mutane sai su ta cece ku ce a kan shi suna ganin kamar bai dace wanda kuma ba wai kayi bane da wata sigan ko wani abu. Haka zalika in kana zuwa comment section za ka ga wasu suna maganganu marasa daɗi da wani duk yadda ka kai da kaga dai sakon ma'aiki ake isarwa ko to wani baka taɓa burge shi a haka ba sai ya zage ka. Kamar kwanaki akwai wani irin zagi da yamin nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan menene amfani? To assalamu alaikum masu kallo da sauraro, za mu ƙara zuwa hutun takaitaccen lokaci in mun dawo sai mu ɗaura inda muka tsaya. To barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Malam bin Mahmud, wani karin shawara za ka ba wa content creator a wannan lokacin? To shawarar da zan ba shi ne har kullum da abin da za ka yi ka ji tsoron Allah. Sannan kuma ka rinda tuna cewa wannan media ni'ima ce a gare mu kuma Allah zai tambaye mu akan ta. Gaskiya ne. Ka yi ƙoƙari ka yi amfani da ita wajen isar da saƙon addini. Kar ka yi amfani da ita wajen isar da barna. Domin duk abin da fa ka shuka ba sai ka girma. Ita wannan medium da kake gani yadda ka zo haka za ta karɓe ka. Idan ka zo da alkhairi za ta karɓi alkhairin, in ka zo da sharrin haka za ta karɓa, ita babu ruwanta. Ina roƙon Ubangiji kamar yadda muka samu dama ta wannan media ya ba mu iko mu yaɗa alkhairi a cikinta, duk wani barna mu ƙaurace masa. Amin. Kuma su kallo da sauraro, za mu ƙara zuwa hutun takaitaccen lokaci in mun dawo sai mu ɗaura inda muka tsaya. To jama'a barkamu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. To bin Muhammad, za mu so masu kallo da sauraro suna kallon ka kuma suna sauraron ka. Muna so ka faɗa wani hadisi ingantacce wanda mu ma za mu yaɗa a kafafanmu domin mu ma mu samu wannan falala da ake samu. To hadisin da zan rufe a kansa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafi alkhairin ku shine wanda ya san alqur'ani kuma ya sanar da shi. Sannan wani hadisin manzon Allah ya ce ballighu anni walau bi aya. Ka isar da sakona koda da aya ne. Duka dai ana muka kawo ƙarshen wannan shiri tare da ni mai gabatarwa Umar Usman sai kuma babban baƙonmu mai suna bin Muhammad. Muna muku fatan alkhairi.